Assalamu alaikum. A yau zan nuna muku wani sabon strategy da nake amfani da shi, wanda na kira shi da ko nake kiran shi da scalping strategy. So za ku yi amfani da wannan strategy domin samun riban $10 kullum daga trades idan ka yi. Wannan hanyar ta masu ƙaramin jari ce da kuma dabarun samun 15% kawai na profit. Menene manufan yin hakan? To manufar da ita ce za mu yi trade guda 4 ne a rana kuma mu samu ribar 15% daga kowane trade. Idan kana da jari kamar $10, 15 zuwa 20, so za ka iya shiga kowane trade da wannan, wanda target ɗinka za ka samu 2.50 riba daga kowane trade. So kamar yadda na faɗa, objectives ɗin da na yau shine za mu yi trading guda 4, sannan za mu yi targeting 15% per trade, domin za mu yi amfani da capital da ya kai $17 don ya generating mana 2.5. idan kai shi times 4 shine zai baka $10. Sannan kuma target ɗinmu za mu yi using low cap kuma coins da suke trending akan Solana kenan. So abin da za mu yi next shine za mu je mu yi filtering coins da suka dace mu yi wannan trade da su. Na farko dai shine blockchain. Na farko dai za mu selecting Solana ne, sannan market cap ɗinmu za mu selecting daga 30k zuwa 250k. 30k zuwa 250k. Sannan age na coin namu za mu saka daga 2 hours zuwa 48 hours. A nan ba masu mu yi amfani da sabon coin sosai ko kuma wanda ya daɗe a kasuwa. So a za mu je volume kuma za mu samu wanda ya kai $10,000 a last 6 hours. So next shine za mu je mu duba charts ɗin shi. Charts ɗin kuma da za mu duba, abin da za mu yi consider abu guda ɗaya ne zuwa biyu. Na farko mu samu wanda ya yi pumping ko sau ɗaya tukun ya yi dumping, domin idan ya yi dumping ɗin shine target ɗinmu inda za mu shiga kasuwa. Dalilin da ya sa za mu nemi coin ɗin da ya pumping kuma ya yi dumping, su wa'annan gaskiya mostly are likely to have a second wave ko su yi bouncing again. Ok, bari mu je step by step yadda za mu filtering coins da muke so mu yi trading a kai. So kamar yadda muka yi a baya, za ka yi kokari ka je ka samu filter, ka danna kan shi, sai mu shiga. Mi selecting Solana, sai kai saving, sai mu je kasa. So kamar yadda muka faɗa, market cap ɗinmu minimum ya zama 30,000, sannan maximum ya zama 250. Sai mu je kasa, sai mu zo age na coin namu ya fara daga day 2 hours, sannan maximum ya je 48 hours, kwana biyu kenan. So sai mu je can kasa, mu je volume ɗin da za mu duba na awa 6 ne, ya zama na cewa minimum an samu volume na $10,000 a last awa 6 da ya wuce. So wannan kenan, sai mu danna apply. So kamar yadda kuke gani gashi nan ya kawo mana su. So bari mu duba mu gani, misali bari mu ɗauki na biyun nan, NUT. So gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Direct abin da za mu yi a nan shine kawai mu tafi chart. So ya buɗe mana chart. Abin da kawai za mu yi ƙoƙari mu yi identifying shine mu samu cewa ya yi pumping ko da sau ɗaya ko sau biyu tukun ya yi dumping. So abin da za mu yi shine sai mu yi ƙoƙari mu duba chart ɗinmu.
so gashi nan ya yi pumping tukun ya sauko, ya ƙara pumping ya ƙara saukowa, yanzu haka yana kan saukowa. To amma akan 1 hour time frame ne, mu kuma yanzu abin da zamu nemi entry zamu nema a 15 minutes ko 5 minutes time frame. So bari mu koma mu gani. So gashi nan a 15 minutes time frame yanzu yana kokarin tashi, yana 176 kuma da alama resistance din shi ya kai kusan 450k. So a nan za mu iya amfani da 15 minutes time frame mu shiga kasuwan nan, wanda probably ko da 375 ya kai ya dawo, so ina ganin mun samu kusan 3x kenan. Mun samu kusan 3x kenan. Ko da 325 ya kai, so mun samu kusan 2 wani abu. So mu kuma target ɗinmu dama 15% ne. So abin da za mu yi a kasuwan nan, wannan idan mun shiga za mu saurare shi ne, ba za mu sauka a kai ba, za mu ba shi 15 to 30 minutes, za mu yi achieving target ɗinmu kuma mu iya fita a cikin kasuwa. Dalili shine kada mu zama too greedy. Idan har mun samu target ɗinmu na 15% ko sama da haka kaɗan, to za mu iya fita a kasuwa. Sannan akwai abu guda ɗaya, yana ɗaya daga cikin risk management, shine kada ka ga ka samu alheri a wannan coin an jima ka koma mishi. In dai za ka maintain strategy ka, to ka kyale shi ka nemi wani ka shiga. Different coin muke so mu shiga a kullun daban-daban guda 4, wanda idan muka rike wannan kadai zai iya ba mu $10 har 10 wani abu a rana, wanda ya ishe ka a yanayin da ake rayuwa yanzu a ƙasar nan. So yana ɗaya daga cikin risk management kai maintaining. Idan aka samu minus 8% a yadda ka shiga kasuwa ko minus 10%, to yana da kyau ka fita wannan coin ɗin ka nemi wani kuma ka shiga. So akwai specific time da ya kamata ce mun shiga kasuwa, wanda lokacin da su meme suka fita shi shine yawanci kafin a buɗe kasuwa a US. Ma'ana yanzu kamar daga karfe 12 dare zuwa karfe 3, to wannan lokaci ne da yawanci memes na kan Solana suke moving, suke motsi. So za ka iya shiga kasuwa a wannan lokutan gaskiya, kuma za a iya dacewa. So wayannan coins din za ka yi kokari ka nemi irin su, wanda za ka shiga target ɗinka kaɗan ne, baka buƙatar dogon bincike sosai, wanda nan da nan idan ka shiga za ka iya samun 15% ɗinka ka fita abinka, ka nemi wani ka shiga. Za ka dudduba su kamar yadda muka riga muka yi filtering, ka shiga ciki. Domin shi wannan hanyar 15% scalper ɗin gaskiya hanya ce mai sauƙi, da kuma za ka samu nutsuwa, saboda coins ne wanda baka yi haɗama a kai ba, kuma dole ka duba masu motsawa ne, to shi baka 15% ɗin bashi da wani wahalan gaske. Sannan idan kai maintaining strategy nan na kawai ka samu 15% a kowane trade, to ina mai tabbatar maka za ka iya achieving wannan $10 ɗin a rana, wanda idan demo kana yi kana practicing za ka ƙara fahimtar kasuwa da take a matsayinka na mai koyo. Za ka ga cewa kusan za ka iya rike ta a matsayin sana'a, don idan ka yi trading yau, in ka ga dama gobe ba za ka yi trading ba, domin me ka samu akalla $17,000 wanda ya ishe ka magance wasu kananan matsalolinka, jibi ka kare shiga kasuwa. Abin da yake faruwa shine ba ma tsaya mu mai da hankali mu koyi mu ɗibi ilimi sosai, muna ɗaukan abin. Amma idan za ka yi treating harkan nan a matsayin business, ina mai tabbatar maka cewa za ta biya ka fiye da tunaninka. So ko da yaushe yana ƙara mana ƙarfin gwiwa cewa mu koyi mu nemi ilimi, za mu samu alkhairi a wannan harka ta trading din kwarai da gaske. Sannan kuma daga ƙarshe, wannan bidiyon ba financial advice bane, ka yi iya naka binciken, ka ƙara kuma da naka abin da ka sani. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.